masu kallon barka daga hutar lokaci da fatan kuna cikin koshin lafiya. Malam ga wanda suka tarji shirin yanzu kafin mu je hutar lokaci muna magana akan muhimmancin tarbiyya, sannan an kasa tarbiyya kashi tara sai muka dauki bangaren alakan mutum da ubangijinsa wato ibada kenan, imani. So malam ka fara kawo misalin kai magana akan Luqman al-Hakim da yake magana akan cewa la tushrik billah, yana wasiya ga dan shi ba ya fara mishi da wannan rukuni mai muhimmanci wato alakan bawa da ubangijinsa. Daga nan zamu daura ma insha Allah. To alhamdulillah, kamar da na faɗa cewa dan adam sai an gina shi akan abubuwa guda tara sannan za a samu dan adam kamili. Duk wani bangare da babu a cikin taran nan sai an ga tawaya. Mai da bada misali, mutum zai iya zama yana da cikakken imani da Allah, yana ma da tattafai da ya wallafa a kai, amma an zo babin ibada sai a rena masa, ko kuma a'a da ibadar da aƙidar duk ta zama mai kyau, amma an ka zo babu mu'amala da shi sai ka ga yana da tawaya a bangaren mu'amala. Ko kuma in ka duba halayensa sai ka ga a cikin halayensa ko duka ko wani bangare bai dace da yanayinsa ba, to so dole a ce masa tauyayye a wannan bangaren, ko kuma a soke shi da wannan cewa yana da komai amma kuma ba shi da alkawari, ko yana da komai amma makaryaci ne, ko yana da komai amma kuma baya shi da riƙon amana, ko kuma yana da baya kula da ibadarsa kawai yana yin ta ci barkatai, kawai baya neman dalili da hujja ingantacciya lokacin da zai aiwatar da ibada. Kaga duk wannan tawaya ce. Na muka ba da misali cewa wannan janibin na ginin aƙida ana yin ta ne don a samar da nagarta, cewa idan alaƙa mutum da Allah ta yi kyau, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya Mu'azu dan Jabal cewa alaƙa uku, ya gina shi akan alaƙa uku, ittaqillah haisu ma kunta, wannan alaƙa mutum ce da Allah. Saboda hakan ana magana akan halaye, dole a fara magana akan imani da kuma ingantacce aƙida da kuma tauhidin mutum, ya zama alaƙarsa da Allah ta yi kyau. Shine tarbiyya ta musulunci, tunda ba tarbiyya akan wani gwadabe muke magana ba, akan gwadaban musulunci. To ko dole mutum ya fara samun imani da Allah, shine matakin farko. Da haka muka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da hankali akan gina yara akan imani da Allah. Misali sai muka kawo hadisin Abdullahi dan Abbas da annabi sai ce ya gulam ihfazillah. Ya ma'ana ihfazillah, ka kiyaye Allah, kaga ka yi tauhidi, ka guji shirka, ka bauta masa, ka bauta waninsa, sannan ka san yadda za ka bauta masa ɗin, ka kiyaye abin da wahfazu aymanakum, ka kiyaye duk ka gani hafizu ala salawatu was salatul wusta. In ka ɗauki duk muhafaza a cikin alqur'ani za ka ga tana koma kan aqida da ibada da mu'amala da akhlaq, ka kiyaye kaza. Wal hafizuna wal ka gani li furujihim wal hafizati, ka gani wal hafizuna li hududillah, ka gani. To duk kaga waɗannan suna koma gan kiyaye abubuwan nan, ya zama ka kubata da Allah, kada alaka ka da Allah ta ɓaci. Da muka ce haka yau Mu'azu dan Jabal, ma haqqul lahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyantar da Amr bin Salama, Umar bin Salama, cewa sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika, ya fara masa da sammillah. Haka nan ko muka ce a cikin alqur'ani zamu ga wato Luqman al-Hakim ya gina ɗansa akan abubuwa guda 10, ya masa nasihohi guda 10. Nasiha ta farko la tushrik billah, kakka hada Allah da abokin tarayya. Nasiha ta ƙarshe kuma yace waqad min sawt in ankara al-aswati la sawtul hamir, hatta muryarka ka kula da yadda zaka dinga magana, kakka zamo magana ka ko ba ta fita ko ba ta gamsarwa ko kuma kana hauragiya. Har ya bashi misali cewa irin wannan muryar ta hauragiya da hatsaniya da rashin nutsuwa, wato kamar muryar jaki ce. Ita ko mafi munin murya shine wato muryar jaki. To kaga ya gina shi daga tauhidi, aka gangaro aka shigo ibada, wa ya bunai aqimus sala, aka shigo wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabaka wala tusair khaddaka linnas. Kaga mu'amala linnas, mu'amala da mutane, ka gani har ya gangaro masa kuma waqdu min sautika inna ankara al aswati la sautul hamir. Kaga ya hada shi masa aqida da farko, sannan kuma ya gangaro. Sannan za mu ga annabi sallallahu alaihi wasallam in zai tura masu wa'azi ko masu karantarwa, abin da yake fara cewa su lura da shi shine babin imani da Allah. Innaka ta'ati qauman ahla kitabin falyakun awwala ma shahadatu Allah ilaha illallah. Kaga ka fara musu da karantar da wannan. Haka littafan mu duk zaka ga akan wannan gwadaban suke tafiya. In ka dauko littafin risala zaka ga babin farko shine babul i'tiqadat, sai da ya fara magana itiqada sannan ya shiga tsarki.
haka nan ka ɗauko littafin ahadari sai ce awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imani thumma, kaga sai ya tafi da summa, bai ce wa ma'arifatu ba, thumma, saboda sai wannan ya tabbata ake gina waɗancan. To kaga sai ya fara da imani sannan ya gangaro ibada ya tafi ko mu'amala abin nan har ya zo kan halaye da ɗabi'u na masu kyau har kuma ya shiga ibada da sallah. To kaga haka wannan shine tsarin tarbiyya, cewa idan aka rasa wannan tushen na farko shine muka yi kokarin yadda ake son a rusa wannan tushen na farko, shine a gurɓata alaƙar mutane da Allah, ko dai ta hanya a ce babu shi, ko a ce akwai shi amma a saba masa a cire shi daga komai, ko akwai shi amma a yi masa mummunan fahimta da addininsa, ko kuma akwai shi amma a yi wa addininsa fassara yadda zai tafi da zamani, wato ba tare da la'akari da yaya saukar da shi yake so a yi ba. Shi ne muka kawo misali da irin yadda ake kokarin fito da wani musulunci mai wani irin suna wanda wai zai tafi da fassaran da yadda ake son duniya ta kasance, ko kuma yadda ake kokarin a makarantu. Shine muka bada misali cewa wasu sukan yi kokarin ɗansu ya koyi turanci ko dan ya zama likita, ya koyi turanci dan ya zama injiniya, ko ya zama wani fanni wanda yana da mahimmanci a ce 'ya'yanmu sun kware a wannan fannin. To amma wannan shine makasudin halittar dan adam. Wani sai ya je ya zama likitan kuma ya dawo baya sallah, ko ya dawo ba shi da tauhidi, ko ba shi da imani, ko bai san yadda zai bauta Allah ba. Kaga kenan kamata ya kafin a tura mutum wasu ƙasashe ko waje guraren da aka san ba su da addini ko ba su da tarbiyya ta akwai Allah, duk da suna da karatu mai zurfin da za a iya samowa, to kafin mutum ya tafi a fara masa tarbiyyan imani tukunna da Allah, ya ratsa shi. To ko ina ka jefa shi da imaninsa zai tafi. Amma in ka jefa shi gashi rarrauna kuma gashi shi kadai, gashi dama nan din ma ba wai damuwa da abin ba, ya je ya haɗu da waɗanda ba sa yi, lokacin sallah ya ba wanda zai ce ma a tashi a yi sallah, kuma gashi kullum yana ta shiga aji, masu sharhin nan ilimin nan da suke masa sharhi mafi yawansu ma ba su yadda akwai Allah ba, yana ta jin waɗannan tunani, an fara bashi tafa yana karantawa, shikenan sai ya fara kiwuyar sallah, sai ya daina azumi, sai ya daina ibada, sai ya zo yana shakka akan da ya shiga gurin da gurɓataccen guri. To daga nan sai kaga wani yana dawowa sai zai ce babansa fa shi ya daina sallah. Akwai wanda ya kira daga Lagos ya ce akwai dan uwansa da ya je karatu a waje ya dawo, to sai ya samu aiki a Lagos, yana ta samun kuɗi yana turo yan uwansa, mu'amala kam akwai ta, duk kuɗin da ya samu albashi zai raba biyu ya turo danginsa da yan uwansa ya ce a sassai abubuwan da ake bukata. Shi kuma sai ga tunda yana da dan uwa bari ya kai masa ziyara inda yake, ya je ya sauke shi a cikin gidansa wani bangare. So da haka lokacin sallah ya shi ya fita masallaci ya sallah, bai ga ya biyo shi ba. Haka dai ya ta lura a kwana kusan 7 da ya a gurinsa cewa ba fa ya sallah 5. Ƙarshe sai ya kira shi yake ce masa wane ni da na ga kamar duk sallah da ake baka fito. Ya ce shi ya daina tuntuni. Ka daina me? Ya ce ya daina sallah. Kamar ya ka daina sallah? Ya ce ai shi gaba ɗaya Allah ma fa yana ga shi, yana ga kawai babu fa. Sai magana ta yi girma, hankalinsa ya tashi, ya bugo min waya ya ce malam ka ji halin da muka shiga, ga dan uwanmu ƙauye guda muka tashi, ya zo ya karatu, yana da ƙwaƙwalwa, yana da ilimi, aka samu aka fitar da shi waje, ya je ya karatu can ɗin ma suka so su ba shi aiki, yana dawowa nan tun kafin ya dawo ya tura takardunsa aka ɗauke shi aiki, yana samun kuɗi, ga shi da kirki, duk yana raba mana ƙauyenmu, har ma mu ba ma danginsa ba ma, saboda rabin albashin nasa yana da yawa, amma duk wata rabi yake aika a ƙauyensu, ya ce a sai taki a raba mutane, a sai kaza, danginsa duk ya sa a rurrushe wasu gurare, amma shi baya zuwa, sai daɗe bai zo ba. To ashe ya fita musulunci ba a sani ba. Ba ma ya fita musulunci ba, bai ma shiga kowane addini ba, ya ce da kiristanci da musulunci da buzanci duk wani abu da za a ce ka yi a matsayin bauta, shi yana ga duk waɗannan kawai dabaru ne. To yanzu ya za a yi, ga shi kuma irin kirkin da yake musu kuma ga inda ya samu kansa a ciki. Nace ku taya shi da addu'a. Do ba wata shara zan ce to shara ka ba. To ai yana ga ai zama da shi ko ya haɗa da shi a wance, kaɗan shi da waya, ni na da akwai Allah ya gaya min magana da ta ɓata mara ta ana ni bacci. Na ce kawai addu'a, tun ran gini tun ran zane. Saboda haka wannan zai wahala gaskiya, sai dai a taya shi da addu'a. To kaga wanda ya bayyana kenan. Kuma kwanan nan ba daɗe ba wani yaro shi ma ya bayyana a nan Kano, ya faɗi irin waɗannan maganganu na ɓatanci ga Allah
ka gane an ce an kama shi. Wani kuma ya bayyana ya faɗi munanan magana kan annabi sallallahu alaihi wasallam, da ke alhamdulillah an yi amfani da tsarin mulki da muka rubuta a shekara ta 2000 na shari'ar Kano, an yanke masa hukuncin kisa. To kaga irin waɗannan abubuwa tun ran gini tun ran zane. Idan wannan aƙida bata tsaya ba, duk wancan kirkin da yake bayawa, don wasu sukan yaudaru. Akwai wanda ya ce min ai turawa sun fi mu tsari, suna cika alkawari, suna da amana, suna da gaskiya. Na ce to ba su da imani da Allah kuma. Wannan rashin imani ne yasa suke rataye kansu. Wannan rashin imani ne zaka ga mutum ya kona kansa ko ya shiga wani yanayi. So saboda haka imani da ake gani komai halayenka masu kyau, idan imaninka da Allah babu shi, to mu a gurinmu baka da tarbiyya. Kuma rashin wannan ya lalata waɗancan. Ko lahira mutum ya je, wanda za a fara tambaya ko wanda za a fara hisabi a kansa shine imanin nan, shi za a fara tambaya tun daga kabari. Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. To baka yadda akwai Allah ba, baka yadda an aiko annabi ba, baka yadda da musulunci a matsayin addini ba, to ina ake maganan kuma sallah, ko ka taimaka wani, ko ka sai wani gida, ka taimaka wani ya sai taki, ka kwatanta gaskiya a wajen aiki, kana fitowa lokaci da wuri, kana tashi da guri. A musulunce wannan ba zai amfane ka ba saboda rashin wancan. Ba ma za a ƙaraso gurin ba. Qadimna ila ma amilu min amalin faj'alna haba'an mansura. Saboda haka dole ne mu, kuma sannan wajen tarbiyyar ma imanin ana samun kurakurai da dama, musamman ga yara, alaƙa su da iyaye. Kullum abin da muke ga yaro, kai ka ji tsoron Allah. Yana da kyau a faɗi kalman tsoro, amma kalman tsoro kaɗai ba za ta wadatar da mutum ya san Allah ba. Abinda ake so a gina mutum alaƙarsa da Allah kan abu 6 ne. Na farko hubbullah, ba a ce mutane kaso Allah, sai a gaya maka kuma dalilin da yasa aka ce kaso Allah. Allah abin so ne, ya maka kaza, kaga inda ake sai da kaza, ya baka kaza, ka san da ake samun kaza, iskan nan kyauta kake sha, numfashin da kake yi in babu ga kaza. A kalli mutum yanayinka yadda ya gina halitta, wa fi anfusikum afala tubsirun, a nuna masa abin da zai yadda lalle Allah ya cancanci a so shi. Sannan ta'azim, a gina shi akan ma girmama Allah. Allah ma ka ga girmansa tukunna, ga abubuwan da ya na girma. Sannan na 3 sai kwaɗayin rahamarsa. Na 4 tsoron azabarsa. Na 5 bauta masa da ikhlasi. Sannan kuma na 6 yin addu'a in bukata ta taso a gaya masa. To kullum sai muke maganan wuta da azaba. Kai Allah zai kona ka, ba a cewa Allah zai sa ka aljanna, Allah zai baka, kullum sai dai zai kona ka, zai fatattaka ka, zai. To saboda haka mutane yawwa kamar baya koma sai uquba. So da haka maganan so kwata-kwata a tsarinmu na Hausawa da yanayinmu ba a yi wa mutum maganar so, ko tsakaninmu da iyalanmu kalmar so ba ta shigowa. Ba ma maganan wani ne buka filla, ba ma a yi. Kawai abin da aka saba kawai biyayya da tsoro. Ko alaka da uba da 'ya'ya za mu zo wannan, za ka ga tsoro ya fi yawa. Yana tsoronsa, ai gidan nan suna tsoro na, ba ya cewa suna so na, kuma daɗi yake ji. In na shigo duk za a yi shiru, za a firgita, za a razana. Matata tsoro na take ji. Ta Allah ce wallahi bala'in tsoro na take ji. Ai da na shigo gurin za ka ji an yi tsit. To shi yana ga wannan shine haiba. Yawa ana ga ka tsara haiba ka a dinga jin tsoronka. Ita kuma haiba ai so ne da tsoro a haɗe, ita ce haiba. Tsoro kaɗai matsala ne. So da haka ya za a haɗa mutane wannan, mu dinga yi wa 'ya'yanmu hira ta abubuwan da Allah ya musu, da abubuwan da Allah ya wanda ya kewaye su, su ga wannan babu kamarsa, kuma ya kyautata, kuma ya kamata komai aka yi masa yawwa a so shi, a yi masa biyayya. Sannan a ce yana da rahama, a musu bayanin rahamar, ga yadda ake samun rahamar, kuma yana da azaba, ga yadda ake kauce mata, ga yadda ake girmama shi. Akwai wani gida da naga an gina a Madina na Asma'ullah, ka taba shiga gurin ko? To kaga an kasa sunayen Allah 3. Akwai sunayen da suke kira zuwa ga san Allah, a cikin sunayen nan 100 ba ɗaya. Akwai waɗanda suna kira ne zuwa ga san Allah, irin su Wadud. Akwai waɗanda suke kira zuwa ga kuma girman Allah, irin su Al-Azim Al-Aliyu. Akwai waɗanda kuma suke kira zuwa ga aji tsoron Allah, a kiyaye shi. Ka gani Allah yana da azaba, yana da uquba, yana da kaza, yana da kaza. To kaga waɗannan abubuwan, al-hubb wal mahabba, ka gani wal khawf war raja. Dama Qur'anin mu haka yake ta cewa yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, ragaban wa rahaba, at-targhib wa tarhib. To amma mu sai muka tsaya akan tarhib.
at-tarhib so da haka alaka sai mun gyara yadda za mu gabatar da mutane waye Allah cikin mu'amalar mu, yaran mu su taso suna son Allah, suna ganin girmansa, ba sa son su saba masa, ƙaunarsa ta cika zukatansu, allazina amanu ashaddu hubban lillah. To wannan shine zai kare mu ko kuma ya sama mana wannan gaba ta farko wacce tafi kowace muhimmanci a cikin tarbiyya, wanda an rasa ta ragowar 8 din can ba su da wani amfani idan wannan ya rushe a mahanga ta musulunci. Wala Allah saka alkhairi, ana nan cewa lokacin shi ya zo karshe, zamu dakata nan insha Allah. Allah ya saka alkhairi, mallam Allah mai da kai gida lafiya. Masu kallon mu kuma Allah saka muku da alkhairi, kasance ku tare da mu a cikin wannan shirin, da fatan mun saurari jawaban malam kuma za mu aiki da su wajen tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.